Sheikh mun je kan peer pressure these days akwai wani yayi sai ni ma na yi kaga matashi ya tashi ya ga dan wanshi ya rika phone dan wanshi na kaza shi ma ya kuke shi ma Sheikh yayi wannan abin muna son a ba mu shawara game da ko a ba mu advice game da ya kamata mu sani komai Allah ke yi mu take time. Alhamdulillah kaga shi rayuwan ga Allah madaukakin sarki bai yi mu duk baki daya ba inda Allah ya yi kowa daya da akwai fauda wato shirme ya afku a duniya yanzu kai mai kudi ne ni mai kudi ne don Allah wa zai je ma wani noma shi yasa sai Allah ya yi ka mai kudi sai mai da ni mai noma ka daraja ni domin in ba da ni ba ka yi ka rayu kaga shi yasa abin da ya ci farko matashi ka gane cewa mu duk baki da mu mutane ne Allah kuma ya yi mu daban-daban me yasa yayi wannan a ganin hikiman shi saboda duniya ya tafi muna daidai shi yasa bai yi na zama irin ka kai ma baka iya ka zamo irina ko yaya kake ko da kai da yar uwanka kun fito ciki guda ku tagwaye ne bawon Allah ba yanda za ka yi kai da meshin nan ku kasance kun zamo daya amma abinda akwai shi ne ba ce kar ka duba wani ka zamo irin shi ko ka fi shi ba a'a abinda akwai shi shine kar ka tilasta kanka sai na zamo irin shi a'a amma babu matsala ka ce wani duba yanda ya zama duba ilimin shi duba dukiyan shi duba ababen da yake wallahi in na zamo irin shi zai mini dadi amma kar ka sa ma kanka dole ne za na zamo irin shi ko ka kasance kana hasadan shi inda matsalan yake kenan shi yasa rayuwa mutum ana son kana duban mutane guda biyu kana duban wanda ke saman ka me yasa sabida kar ya barka inda kake kana ga inda nake ga ya min daidai kana duban wanda ya fi ka ne shi kaga a'a shi dai labudda na kasance ni ma ina yin yanda zan kasance na fi inda nake sa'annan kuma sai ka duba wake kasanka in ka duba wanda ke kasanka sai ka ce a'a shi da shi Allah madaukakin sarki ya daukaka amma in muka ce mutum ka duba kawal wanda ke kasanka bawon Allah zai kasance ka zama makiyaci amma ka duba wanga na bisa na shi na ga barin kare yi amma ba tilas ka zamo irin shi ba sai ka duba wake kasanka shi dan ban samu na sama ba ma ashe ga wani kasala to sai ka kasance kana godewa Allah madaukakin sarki amma ba wanga zaka yi ba da'iman zaka ga ka samun me nasuwa tare da Allah madaukakin sarki shi sa labudda ne mu gode wa Allah amma karka ce tunda na samu dan 10 CD da ni ba ruwan kai faman samu 100 CD amma ba dole ne ka samu ita 100 CD insha Allah subhanahu wa ta'ala